ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya karshen aya ta 185 cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Yau za mu tashi ta 186. Amma akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko na cewa menene matsayin galibin matasa da suke sanya riguna na 'yan kwallo dauke da sunayen kafirai a jiki? Ku shaka babu wannan wata zahira ce, abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya. Kaga matasanmu galibi da jesi na 'yan kwallon kafa da sunayen kafirai a jiki, kaga wani Ronaldo, wani Robaldo, wani Batistota. Batistota kuma ko shaka babu wannan bai dace. Wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci, domin dukkan mutumin da ka sa rigar da kake dauke da sunansa wani nau'i ne na kauna ya sa kai haka. To kuma kaunar mutumin da baya san Allah, baya san manzon Allah, haramun ne. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhudhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Ya wadanda suka yi imani, kada ku jibinci lamarin wato ainihin yahudawa da krista, kada ku kaunace su a zuci. To kuma sai ya kasance sanya wannan riguna na dauke da kauna, kaga wannan haramun ne. Da haka duk mutumin da ke son tsira a ranar tashin kiyama, duk saurayin da yake so a tashe shi karkashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata bai sa riga da take dauke da sunan wani makiyin manzon Allah. Ka san babu yadda za a yi kiyayya da soyayya ta duk lokaci guda. Kana son manzon Allah, kana son makiyinsa? Ba zai yiwu ba. Kana son manzon Allah, kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da ya zo da shi? Ba zai yiwu ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan kwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba karkashin wannan so din? A duniyance me zaka samu dan ka kaunace shi? Bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushinka yake ji. Yana kanin kai da irin gorilla din nan dide ne, tunda kai dan Afirka ne bakin fata. Ya tsane ka. To kaga wannan shine jahilci, wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye da samarinmu su gane wannan kuskure ne su daina. Menene ma'anar ya hayyu ya kayyum? Lafazin al-hayyu da lafazin al-kayyum sunaye ne cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi lafazin al-hayyu din yana nufin rayayye madawwamiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe. Domin dukkan rayuwa in ba rayuwar Allah ba, tana da farko sannan ya iya yiwuwa ta yi ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ya da farko, ba ya da ƙarshe. Huwa al-awwal wal akhir wa adh-dhahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah ya fassara nan cewa Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay wal akhir wa laysa ba'daka shay wal zahir wa laysa fawqaka shay wal batin alladhi laysa dunaka shay. Wato na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe kenan. An kiraye shi da suna na farko don duk masu farko a gabansa suka yi farko, ko shi ne ya musu farko din. Kuma an kiraye shi na ƙarshe domin dukkaninsu zai iya yiwuwa su yi ƙarshe, kuma shi ne zai kaddara musu ƙarshe din. Don haka shi ne alhayyu, cikakkiyar rayuwa ne. Alkayyum, wanda ke tsaye wajen gudanar da ayyukan bayansa. A nan gurin tsayuwa ba na nufin tsayuwa kishiyar zama. Tsayuwa bi ma'ana kulawa, mai dawwamammiyar kulawa da lura da bayinsa. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi ke tsaye wajen gudanar da kowace rai, kuma yana mata lissafin abin da ta aikata. Kamar yadda na faɗa, tsayuwa da ma'anar dawwama ba da ma'anar kishiyar zama ba. Da Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin tsayuwa da take ma'anar kishiyar zama. Da haka alhayyu alqayyum ke nufi. Lafazin alhayyu alqayyum wato ko ne suna ne cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai sun sa su cikin abin da ake kira ismullahi al'azam. Domin hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce ismullahi al'azam yana cikin surori guda uku. Haka a jumlace, wani daga cikin magabata ya ce na gano su. Na farko dai cikin suratul baqara, na biyu
cikin suratu Ali Imran a farko, na uku kuma cikin suratu Taha, sai ya zanto waɗannan alhayyul qayyum sune suka maimaitu a cikin wannan surori guda uku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Cikin suratu Taha kenan, kaga alhayyul qayyum suna cikin asma'ullahil husna, wanda in mutum ya kira Allah da su zai ansa, in ya roke shi Allah zai bashi. Mutum ne bashi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito, ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fiqhu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan daukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi, shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi sabani akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne qaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa din ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani, to kila zai je fada cikin zina. Su suka ce ya halatta yi, haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, fa man ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura, yana jin tsoron kar ya faɗa cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir suratul mu'minun kada aflahul mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci, aka dauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha, aka ɗebi wanda za a sarrafa jiki, aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da yayi ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne bai da wani amfani in ba a fitar da shi. Yace to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin fadan kawai ina fadan haramun qaulan wahida, tunda tambayar ta mai mutunci yasa kuma amsar ta dauke salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma'ad darura. Sallan tarawihi suke yi a cikin masallaci, to sai aka ɗauke wutar lantarki, sai zafi yayi tsanani, sai waɗansu suka ba da shawaran a fita a ƙarasa a waje. Waɗansu suka ce ba za a ƙarasa a waje ba, dole a cikin masallacin za a yi. Shin ya halatta a fita waje din a ƙarasa? Bari in tambaye shi. Sallan tarawihi ake a waje sai ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya, ya halatta a shiga cikin soro a ƙarasa? Kaga dai a guji zai ce ya halatta. Ya halatta. Ha kuma idan zafi ya yi tsanani aka fita waje, ya halatta. Babu wani haramci a ciki, ba wani abu ne da zai kawo rigima. Domin sallan tarawihi lokacin da kai raka'a biyu kai sallama, ko kana yin hudu kai hudu kai sallama, lokacin da duk kai sallama fa ya halatta kai wani abu har ka ci gaba da ta gaban. Dan ka canja wuri, dan ka canja shimfiɗa, duk ba ka yi laifi ba. Dan ma ka tashi ka shiga waɗansu harkokinka, alwalarka ta kare, ka je ka warware, ka zo ka ɗora, ka ci gaba kuma, duk ba ka yi laifi ba. To ballantana fitowa daga masallaci ana cikin zafi? Ba komai a kan wannan. Wannan yake tambayar cewa a lokacin ƙiyamul layli, lokacin da ake yin ƙiyamul layli, da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar Alƙur'ani da ya yi ƙiyamul laylin, wanne ya fi falala? Yin ƙiyamul laylin a lokacin shi ya fi falala sama da haddan Alƙur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bainal a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ya ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifinka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka menene yafi falala, manzon Allah ya ce jihad fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahriri na mas'alar cewa
yadda abin yake shine babu wani aiki guda daya da zaka ce alal tilaki shine mafi fici a lokaci kaza kaza yafi a lokaci kaza kaza yafi a lokaci kaza kaza yafi an gane ko inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja inda daddare ne babu darare mafi ya falala kai aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 karshe na Ramadan kaga ba zaka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine to kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutun ya kwadaita wajen sallah dan haka manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi duk wanda ya kiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da ya fi na zanubansa to dan haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar hardal alqur'ani amma idan zaka iya hada guda biyun yafi yanzu lokacin zaka yi kiyamul layli ai kana karatun qur'anin ne kai da kanka kuma abinda ka haddace ko abinda kake dubawa ko abinda kake saurare malami na karantawa in kai mamu ne cikin kowanne akwai falalar kaga ka hada tsakanin amfanuwa da karatun alqur'anin da kuma kiyamul layli wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi baka da ladan kiyamul layli ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama ko wanda aka je ta tajafa dunubuhum an almadaji'i yad'un rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun sai lokacin da ka zama mai kiyamul layli dan haka da raya dare cikin watan ramadana da sallah din hada da karatun qur'ani cikin sallah shi yafi falala wani mataki zai bi domin ya haddace alqur'ani haka yake tambaya matakin da zaka bi shine ka dage idan ka fara kai tayi da kwazo da himma karka yi sakaci karka yi kasala abinda karatun alqur'ani ke so nati kullun sai kai ko dai ka dora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi alqur'ani baya son gibi ko fashi ko alhamis da juma'a ya kamata kana maimaita kullun kana yi abinda alqur'ani yake so kenan sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta daya daya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace alqur'ani ya danganci malamin da zai karanta da kai don in zaka karanta ka haddace alqur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma to tambaye shi ya baka salon da ya bi wajen haddan qur'ani kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo kila wani ya baka salo na ka bude takarda ka duba cikin qur'ani kai tsaye shafi shafi kowanne salo ne amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo ba ma zaka hada ta da haddar da mutum ya bude takarda ya duba ba da wuya a iya samun kila wadansu daidaiku suna da kwarin harda gashi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba amma hardan allo ba a hada ta da wannan saboda abin da yasa wajen aiki uku ke lokaci guda ga karatun ga rubutun dukkan wanda ya haddace alqur'ani ta hanyar karatun allo yayin da yazo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa sakon da take bashi wato abin da ya rubuta a jikin Allah da hannunsa hatta gyaransa da malamin sa ya mutu ko tsakanin kanme da canme da aka yi mutum yana tuna da shi wata rana wannan na taba hade wannan kalmar aka ce rabata wata rana na taba rabe ta aka ce hadeta mutum zaka ji Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan sa a cikin kwakwalwarsa a cikin memory din to shine abin yake da riba sannan ga rubutawa da hannun sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da zaka yi ko da allo zaka yi ko da mai sai ya baka shawara kawai kullun abin da nake faɗa masu harda idan Allah ya baka damar kullun ka haddace aya 10 a ra'ayina karka dora kullun 10 idan yau ka dora 10 gobe karka dora sai jibi ko da ka haddace ta yau gobe zan to maimaita ta kawai zaka yi wato kai harda irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba haddada ta haddace kuma shikenan sai dai kuma in ka mutu amma dai in kana da rai tana nan to wannan ita ce haddata fi sabilillahi amma mutumin da idan ya kamo izifi daya ko kuma dauka ya dauki nisfu guda daya rabin izifi mutum zai faɗi so 10 ko so 15 to ai ba muhaddisi bane kawai dai yayi laushi ne dai kawai in kaga an sa shi cikin muhaddata alfarma aka yi masa ni kawai dai kara ake masa dai shi ma a ce masa arama amma babu wani dalilin da zai zama arama ba wata hujja akai duk nisfi dai ka faɗi so 10 me ya amfanin haddan ka kenan ma'ana ba kai harda ta gari ba har yanzu kenan da sauran ka kenan kawai dai kai zika ka dan yi laushi gaskiya ne lokacin da mutum zai raka'a ta karshe zai zo akan kafar hagu a cikin sallah a'a
raka'a ta karshe a zama na karshe bari dai ba mu ce zama na karshe ba ya danganci sallar da zaka yi idan sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya wato mai raka'a uku ko hudu kaga zama biyu ake mata kenan to akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu zaman farko manzo Allah yana yin iftirash haka hadisi ya nuna cikin sunan an-nasa'i ko abu daud sannan kuma yayi umarni ga al-musii salatihi cewa yayi iftirash a zama na farko ma'ana ya shimfida kafar hagu ya zauna akan ta kafar dama kuma ya toga ta haka ya kafata al-intisab din ta ya intisabinta amma idan mutum ya zo zama na karshe zai karkatar da kafarsa ya zauna akan duwawunsa na hagu a zama na karshe kenan a cikin sallah ga sallar da ake wa zama biyu amma sallar da zama ɗaya kawai dama ake mata to al-iftirash din ake shi dai na farkon da muka ambata kamar yadda sunnar manzon Allah ta nuna wannan yake cewa wannan dogon bayani ne wannan yana tambaya kan cewa wani irin kira malam zai yi dangane da yawan mutuwar aure da yake faruwa a yanzu dandana a daura aure dandana a kashe shi yana ganin cewa abin yayi yawa kwarai da gaske yace kowane titi kowane kwararo ka bi zawarawa ga sunan gurin ko ina ƙaranan zawarawa a gaskiya manufar aure shine dan a zauna lafiya manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna kaga ba manufar aure ba shine a dana juna a rabu to amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wace manufa ta sa in yi aure ba shike kawo yawan saki sannan kuma da rashin hakuri shike kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu inda za a yi hakuri kuma inda za a sanya hakikanin manufa ta aure wajen yin aure din na farko dai daga cikin manufofin aure raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanto wannan shine a zuciyarka sannan kuma abu na biyu kare kanka daga fadawa cikin zina sannan abu na uku samun zurriya ta gari sannan kuma abu na hudu rage adadin yan mata ko zawarawa akan titi domin ya dosu akan titi da yawa na haifar da barna a rage adadin su akan titi ina fata an fahimta sannan akwai manufa ta kulla zumunci kamar yadda sayyidina Abubakar kamar sarakun taka tsakanin manzon Allah da sayyidina Abubakar kaga manufa ce ta kulla zumunci kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib kaga manufa ce ta kulla zumunci tana yarinya karama ma dan lokacin da Umar dan Khattab yace yana son ta Ali yace masa haba wannan yarinya me zaka yi da ita sai dai yana son ta ce zan turo ma ita ga gani in ta yi maka shikenan ta zo ta sa wata dogon riga har kasa yace a'a ai in budurwa za ta je wurin wanda take so ai ta iya dan dage kafar ya ga kafar da ya tsuko ba amma in ta sa safa ta rirrife kafar ya za a iya gane inda ya tsuko babu saboda ka sai Umar dan Khattab zai dage rigar ta sai ce wallahi ba dan kai Amirul Mu'minin sai na gaura mata kaga yarinya to amma duk da haka kuma ya aure ta mana ma kaga akwai manufa ta kulla zumunci a cikin aure kaga duk wanda yayin da waɗannan manufofi da yawa zaka samu cewa aure ya fi dawama ya fi lasting dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani sai fa in abu ya tura ta kai bango babu yadda ka iya shin akwai wani laifi sananne wanda a sanadiyarsa idan mace ta yi za a sake ta a iyakan sani na babu wani laifi sananne da za a ce shi kadai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai wani ba zai bata masa rai ba saboda haka ya danganci kowane mutum me yake so matarsa ta yi masa me baya so ta yi masa wani baya son matarsa ta yi masa musu duk abin da za ta yi a duniya ta yi amma kar ta yi masa musu daga ranar da ta yi masa musu to ranar takardar ta na hannunta ko na dama ko na hagu sai ta zaba wani baya so ai masa lattin abinci daga ranar lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta wani baya son a raina iyayensa daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa shikenan wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga iyayensa daga lokacin da ta nuna ba ta son iyayensa na kishiyarta to daga lokacin kuma ya rabu da ita kenan haka dai abubuwa daban-daban wani kuma abubuwa da dama za su faru ka ga matarsa tana wulakanta iyayensa amma bai damu ba to wannan kaga ta sakkwatawa ai shawaraki ne to in ba shawaraki ba wai za wulakanta mahaifiyarsa kuma sai abin nan ya kamata ai za hankalin ta yi mata fada ta daina ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lallai idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta in ba ta daina ba kuma to sai dai a ce ha za su raku baini wa baini idan matarka ka tabbatar tana da alaka da waɗansu mazaje a waje wannan babu wanda zai ce ya baka hakuri in ba mutum ya baka hakuri ya yi kuskure
in kaga an baka hakuri to sai fa in ya bayyana ta sado da ta yi nadama ta tuba tawbatan nasuha alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta to ka iya yafe mata amma in ba haka ba kan ai bai da wani amfani dan ka zama da Yusuf kuma ba zai shiga aljanna ba duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya kyale ta to ba zai shiga aljanna ba haka manzo Allah ya bayyana ko kuma ba ta sallah kai kai ta sallah ba ta yi ko ba ta azumi to kaga wanda ba ta sallah kam ai arniya ce saboda kaga mutum ba zai zauna da arniya ba ko ki sallah ko kuma ki san inda dare ya miki waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki babu haƙuri a ciki in ma mutum ya yi haƙuri a nan baya cikin haƙurin da za a ba shi lada ba ta sallah kuma ka yi haƙuri ai ba haƙƙinka ba ne ba amma ta yi ma latin tuwo ka yi haƙuri shi kenan ta yi ma kudin da ne da daddare ka yi haƙuri wannan duk kai ka ga dama za ka samu ladan haƙuri inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab amma ba ta sallah ka yi haƙuri wannan baya ciki wannan yace da Allah ya faɗa masa ma'anar wannan hadisin al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil-aini rawahu al-bukhari lafazin al-kam'a jam'i ne na al-kam'u ba tare da at-ta'u ta'anis din dake karshe ba ko at-ta'u marbuta wadanda suka ce a'a al-kam'u din shine mufrad al-kam'atu jam'i ma'ana dai sabani malaman lugha suka yi shi lafazin al-kam'atu din ko al-kam'u wato nau'i ne na tsuro da yake fitowa a ƙasa ban san sunan shi da Hausa ba galibi a ƙasar Larabawa yake idan ya fito sai su dauke shi sai su ci a haka wani lokacin kuma su dafa ina fata an fahimta to shine manzo Allah ce al-kam'atu min al-manni ita al-kam'atu din daga al-mannu take to shi kuma al-mannu wani abu ne da ke sauka daga sama kamar raba yakan sauka akan itace sannan kuma yakan sauka akan dutse sannan idan ya sauka zaka iya kwatanta shi da ƙaro mai danko wannan da ake abin nan to amma shi ba ya da danko amma ruwan sa yana da dan kauri haka idan ya sauka akan dutse da dare yake sauka ba wanda ya san daga inda Allah yake saukowa sai Allah yake sai inda yake saukar da shi ina fata an fahimta ko akan duwatsu to yana da zaki wajen sha zakin shi yayi kama da zuma shi yasa waɗansu masu fassaran Hausa suke kokarin fassara almannu da cewa zuma bayan ko ba zuma bane ba an gane ko wajen wazallanna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna wassalwa sai su fassara almann cewa zuma amma dai ba zuma bace ba wata raba ce daga sama take sauka akan duwatsu ko akan itace sannan tana da zaki to sai manzo Allah ce shi al-kam'atu din duk da tsuro ne daga ƙasa amma asalin sa daga almannu din nan ne da muka yi bayani sai ce wa ma'uha ita al-kam'atu din idan aka tattara ta aka matse ruwanta shifa'un lil-aini yana maganin kambun baka ga wanda baki ya kama shi ina jin mun shayin bayani me yake kambun baka a cikin karatu duk kuma abin ga wanda baki ya kama shi idan aka bashi ruwan ya sha zai warke daga wannan baki din ko kuma kambun baka shine abin da hadisin ke nufi wallahi a'lam wannan yace yaushe ne aure yake tabbata tsakanin musulmi da musulma bayan an ba da sadaki ko kuwa duk wanda ya fito ruka ya san inda ta nufa ma'ana irin waɗanda suke zuwa ne sai a ba da sadaki ba a daura aure ba a ce an yi baiko ko an sa rana amma har an karɓi sadaki to wai sai ya ɗauka matarsa ce don haka ya halatta ya sadu da ita bai halatta ba tunda ba aure aka daura ba da can ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa baiko ɗauran aure ne amma daga baya-bayan nazari da bincike ya tabbata cewa bai ko ba ɗauran aure ba ne domin ɗauran aure abu guda biyu ne na farko lafazi wanda shine siga da malamai ke faɗa na biyu niyya domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa lafazi shine kalmar na aura maka wanda nake wa wakilci wance bisa ga sadaki kaza kai kuma ka ce na karba idan kai ne mijin ko na karba a matsayin wakilin sa ni na karba masa kenan wannan kalmar da kuka yi ita ce siga kuma da kalmar ake daura aure sannan ya zanto a zuciyarka lokacin da kace na bayar kana nufin daurin aure a zuciyarka lokacin da kace na karba kai ma kana nufin daurin aure domin waɗannan mutane guda biyu mai bayarwa da mai karba su suke yin daurin aure abin da ake kira siga al-ijab wal qabul shi wakilin amarya zai al-ijab wakilin ango ko ango kansa yayi al-qabul zawajtuka qabiltu ankahtuka qabiltu
al-ijab al-qabul din kenan to tare da niyya domin al-ibratu bil maqasid la bil alfaz tsagwaran lafazin ba sai ake lura da shi ba sama da niyya dan niyyar ta fi tasiri to tsakanin ku da Allah duk lokacin da aka zo baiko aka ce ga wakilan wannan sun zo an tattauna da wakilan amarya yaya yana nema yana nema an bashi an bashi yaushe za a daura aure a za mu yi shawara mu faɗa muku ranar ko nan da wata biyu ko nan da wata uku wai shi sai ya ribaci kalmar an bashi an bashi to amma kare manta sai aka ce to yaushe za a daura aure aka ce watan Rajab ko watan Sha'ban 15 ga wata ko 16 ga wata ashe a yanzu duk ba matarsa bace ba duk wannan zancen da ake me suke nufi da kalmar an bashi a zuci dai ba su nufin dauran aure ba abinda suke nufi sun yi baiko amma tunda an saba an bashi ake cewa to an bashi an bashi shikenan na'am ina fata an fahimta a gaskiya wannan kalma ko ni da na roƙi da ita matuƙa ƙwarai da gaske kuma musamman a marigayi shi ga Abubakar Muhammadu gumi Allah ya ji kansa da gafara akwai karatun su da ya mai tsawo akan wannan da sauransu amma dai zance wanda yake mafi inganci shine lalle sai niyya ta tabbata dan ka bada sadakin kiyamace bata zama matarka ba har sai an daura aure domin ya iya yiwa a daura aure ba a bada sadaki ba dan sadakin ba shine auren ba sigar ita ce auren dan ba ga nikahu tafwid ba da suratul baqara ta isharar gare shi la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa mat'uhun al-musi qadruhu wa al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf to ai kaga wannan aure ne aka daura ba a bayar da sadaki ba ma ba a ma ambace shi ba na aura maka wanda nake wa wakilci wanti bisa ga sadakin da zan yi maka bayanin sa nan gaba shi kuma yace na karba jama'a kun shaida mun shaida kowa ya yadda akwai sadaki amma za a yi masa bayanin sa nan gaba ba a ce an sarar da sadaki ba mutane sun yi shaida auren nan da sadaki wannan auren ya halatta mijin ya sadar da matar duk da ba a bayar da sadakin ba ashe bayar da sadakin ba shine daura aure ba wannan sigar ita ce me daura aure ita ko siga bayan kalma sai da niyya a zuci ya kamata mu fahimci fikihun mas'alar sosai da sosai me matsayin musulmin da yaje neman wata yarinya da aure sannan kuma ga wani yana neman ta har ma an ba da sadaki akan ta tunda har an ba da sadaki akan ta iyayenta sun karba duk da bai zama dauran aure ba to bai halatta wani ya shiga ba dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Imam An-Nasa'i la yakhṭub ahadukum ala khiṭbati akhīhi cikin hadisin Bukhari kuwa la yakhṭubu ar-rajulu ala khiṭbati akhīhi wa la yasūmu ala sawmihi kada mutum ya nemi aure kan neman auren dan uwansa kada mutum yayi tayi kan tayin dan uwansa wani na neman yarinya da aure ta amince da shi ya amince da ita iyayensu sun sani har an ce ai shikenan an amince ya ci gaba da neman ta da aure kila ma har an ce ya kawo kayansa ko an karɓi sadakinsa kaga an riga an amince da shikenan haramun ne kai yanzu ka fito daga baya bai halatta ba ka fito amma idan yana nemanta ba a riga an tambaye ta ba kin amince ko baki amince ba iyayenta ba su riga sun yi masa wani alkawali ba kai ma sai ka fito mutum biyu ne ko uku shikenan amma daga lokacin kar iyaye su bari abi ya tsawo sai a tambaye ta wanne yake so ko su su duba cikin guda uku mu muna ganin wane yafi dacewa bisa ga shawaran mu saboda dalili kaza in tace na amince da shi sai a kirawo sauran sai a ba su hakuri kar ku sake zuwa wajen ta kuma sai wani dan bai halatta ba kawai ku yi ta neman aure a gaibu har a ce an sa ranar daurin aure wai mutane ba wanda ya san wane ne angon wani ya taho da goro da alewa wancan ma ya taho da goro da alewa wani ya koma da dakon goro gida kaga ai ko shakka babu wannan zai haifar da gaba a tsakankanin al'ummar musulmi wanda ba manufa ce ta musulunci ba yin haka wannan tana cewa dan Allah ka yi wa mazaje wa'azi saboda sai ka ga mai gida ya shigo gida fuskarsa a daure kai dukkan kurin ka ja hankalinsa amma ya daure ma fuska ya ki maka magana ya banza da kai sai ga kamar ma wa'azin da yake zuwa yana ji kamar baya amfanuwa da shi wato wannan ya nuna kana zuwa wajen wa'azi kenan ina jin duk wanda ya ji hudubar mu yau ta juma'a ya san wannan shine kawai magani ko ba haka ba idan hudubar ta shafi kowa da kowa akan ya za mu yi mu gyara gidajen mu yana daga cikin abin da zai gyara gida wato al-ishratul hasana manzo Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf kuma amalanci matan ku tare da kyautatawa sakin fuska na daya daga cikin kyakkyawar mu'amala ai na karanto mana hadisan Aisha har guda uku daya hadisin tace gashi ina cikin kwanakin janaba zan dauki kofin manzon Allah in sha ruwa
ina ajewa sai ya dauki kofin sai ya sa bakin shi daidai inda na sanawa zan dauki kashi in tsotsa ko in guiguya ina ajewa sai manzon Allah kai hannu ya dauka sai ya sa bakin shi yana guiguya ko yana lasar kashi inda na sa bakina wani irin sako manzon Allah yake isarwa ummuna Aisha a cikin wannan so kauna kauna ta karshe kaunar da ni da ke kamar mun zama daya har bana kyankyamin bakin ki bana kyankyamin yawun ki so nake in dora bakina a daidai kofin da kika sha ruwa wane ne kewa matar sa haka ka dan jarraba yau idan an je shan ruwa da magariba ka dan Allah ina roƙonka kai mai daure fuskar nan dan Allah ka jarraba yau ka gani lude yanda ta dauka ta shakunu sai ya karba ka ce ai yau bana son wani lude ya sabo haba ba dai bane ba kuma sai mun rabu gida biyu yaushe muka zama biyu yaushe muka zama biyu kuma abu dai kuma shikenan wasa tare ci bamban menene abun duniya ba ni lude ne kika sha da ke zan sha na kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummuna Aisha take cewa muna wankan janaba tare da manzon Allah da bokiti ɗaya ko roba ɗaya a gaban mu hannayenmu suna sabani wajen shiga ko in riga shi sawa ko in riga ni wani lokacin yana gaggawar ɗibowa ina ce masa da ali kyale ni in ɗauka kyale ni in ɗauka in ji ummuna Aisha duk waɗannan ababai ne na kyakkyawar mu'amala da ya kamata mutum ya tsakaninsa da matarsa manzo Allah ya yi tsere da ummuna Aisha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke musu kewa ya taya su waɗansu ayyuka na gida ƙanana ba wai dan ba mai yaron gida ba wata rana kawai sai ka ce yau ni da ke za mu yi girki in ga dai wai me kike yi ne kuke ta wani barazanar girki girki ai ni ma na iya duk wani abu ne na ɗauke kewa kai ma sai ka samu hutu a zuciyarka amma kawai ka fito waje waɗansu gardawa su ɓata maka rai ka je gida mana ka ji ƙaramar murya matarka ta halal ɗinka amma ka tsaya titi gindin mai biredi da shayi gindin mai balangu haƙƙi abin dare Allah shirye ka tambaya ta ƙarshe wannan yake cewa malamin rikici da hatsaniya da aka samu a university na Maiduguri ya halatta ko bai halatta ba yo kai ina ka taba jin an ce maka rikici kuma ka ce ya halatta ko shaka babu rikici da aka yi a university na Maiduguri ba mu jira dan sa muna fatan kuma ubangiji ta ala ya kare faruwar irin sa anan gaba abu ne wanda yake bai dadi ba ko miskala zaratun tunda gashi ya haifar da an dakatar da karatun dalibai kila har na waɗansu makonni masu zuwa nan gaba sai dai kuma ko shakka babu yadda bincikenmu na kurkusa ko ta kafa mafi kusa ya nuna mana ko shakka babu akwai laifin waɗansu daga cikin jami'ai ko kusoshi na university domin a ce a zo cikin azumin Ramadana a yi zaben sarauniyar kyau a birnin Shehu a ce a yi zaben sarauniyar kyau ai ka san wannan cin mutuncin addinin musulunci ko shakka babu ba ya keta ka'idar ilimi ya keta ka'ida ta tsaro ta ƙasa ya keta ka'ida ta addinin musulunci bai dace ba da alfarman Ramadana saboda haka su yaran da suka yi in har suna da laifi to ai duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen bayar da izini a yi wannan shi yafi kowa laifi to amma mun tabbatar cewa shugaban jami'a VC din mutumin kirki ne jama'a suna kyautata masa zato fatan mu ubangiji ta'ala ya bashi jarunta ya bashi jurewa ta yadda zai warware matsalar ta hanyar da ta dace kuma bisa ga adalci kar ya kasance cewa dalibai da ake zargin ko sun tayar da hatsaniya su kadai laifin zai shafa eh to ba za a ce ba su da laifi ba in sun tayar da hatsaniya amma ko shakka babu wanda ke da ruwa da tsaki wajen bayar da izini to ko shakka babu yana da kaso mafi tsoka amma kabe da muka tsawa mun tabbatar muna kyautata san cewa shi vice chancellor na university na Maiduguri insha Allah ta'ala zai gyara matsalolin kuma zai kalli abin da duba na adalci daliban nan ƴaƴansa ne ya ga yadda za a gyara ko musamman mun ji cewa an yi taro daga dukkan bangarori guda biyu dalibai musulmai da dalibai waɗanda ba musulmai ba sun bayar da takarda ta bayan taro cewa za su zauna lafiya kaga an samu bakin zaren kenan sai a kiyaye nan gaba kar a sake bayar da lasisi makamancin wannan na cewa ai zaben sarauniyar kyau ko a jami'ar Kano ko a ta Maiduguri ko a ta Zaria ko a ta Sokoto don wannan ko shakka babu yana bayar da tsoro ga zaman lafiyar ƙasa kuma na tabbatar ma'aikatan tsaro ma za su sa baki kan wannan Allah ya taimaka mana za mu tashi kan aya ta 186 ubangiji ta'ala ya ce mi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور بنجزتي لتبلون في أموالكم وأنفسكم lalle za a jarrabe ku fi amwalikum a cikin dukiyoyinku wa anfusikum kuma za a jarrabe ku a cikin kawunanku jarraba cikin dukiya kare tattalin arzikin kasa hasara faduwa ko fashi da makami ko gobara ko ambaliyar ruwan sama ko wani abu makamancin haka jarraba a cikin kawukanku kuma shine rashin rai ko rashi mutum ya rashin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko matarsa ko miji ko aboki ko kawa ko dukkan wani wanda yake na kusa da ke ko na kusa da kai mutum ya rashin sa ko mutum ya rasa wata gaba daga cikin gabbansa ko ya ji rauni duk wannan na cikin jarraba a cikin kawo kanku ubangiji ta'ala ce lalle zai jarrabe mu wannan gaba ta nan daidai take da fadin Allah ta'ala wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'a wa naqsin min al-amwal wal-anfus was-samarat wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika 'alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun da Allah zai jarrabe mu a cikin kawukan mu a cikin dokiyoyin mu zai jarrabe mu da tsoro zai jarrabe mu da zama na dardar da abubuwan da dai lissafa amma karshe ce da manzon Allah kai bishara ga masu hakuri masu hakuri sune idan wani abu ya same su na hasara ko na kaito sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum kuma lalle za ku rinka ji daga waɗanda aka yi bai mai littafi kafin ku wa min allazina ashraku kuma za ku rinka ji daga waɗanda suke mushrikai azan kasira cutarwa mai yawa a jiya mun ce nau'in cutarwa ne daga cikin cutarwar da mulmune suka ji shine abinda sayyidina Abubakar ji daga bakin wannan bayahudan Finhas ko Fanhas kamar yadda muka karanta jiya a cikin riwayar Ibn Jarir al-Tabari daga Abdullah dan Abbas Allah ya kare yadda a gare shi sannan yana daga cikin nau'in cutarwar da aka ce zamu ji daga bakin su irin bakar magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya shaji daga bakin waɗansu ko dai munafukai ko kuma kirista ko yahudawa ko waɗansu daga cikin kafiran zamanin sa tunda Allah ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku za ku rinka ji daga waɗanda suka yi shirka azan kasira cutarwa mai yawa wa in tasbiru wa tattaqu idan har kuka yi hakuri ko kuma kuka tsare dokar Allah fa inna zalika min azmil umur to wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyya akan su a sa himma akan su yani min al umur allati yanbaghi al azmu alaiha yana cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyyar sai an yi su shi hakuri din da kuma takawa Allah ta bi إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا Ubangiji ta'ala ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab tuna lokacin da Allah ya riki alƙawalin waɗanda aka bai ma littafi abinda ake nufi da aka bai ma littafi aka ba su ilimin sanin wani littafi da Allah ya saukar daga sama alƙawalin da Allah ya yi da su yace da su latubayyinunnahu linnas lallai ku bayyana wannan littafin ga mutane abinda duk ya kunsa na hukunce-hukunce na bayanai waɗanda kuke so da waɗanda ba ku so waɗanda suka dace da sarranku da waɗanda ba su dace da sarranku ba lallai ku yi bayani wato abin da yake wajibi akan malami shine sanar da abin da ya sani na dokar Allah ko da shi a cikin ayyukansa yana kare wannan dokar sanar da abin da ya sani na hukuncin musulunci ko da shi a dan adantaka irin tashi da mutuntaka irin ta mutum yana yin sakaci wajen yin aiki da shi amma wajen fada dole ya fada shine ma'anar latubayyinunnahu linnas lalle ku bayyana shi ga mutane wala taktumunahu kada ku boye komai a ciki Allah ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim sai suka boye ko suka jefar da wannan littafi wara'a zuhurihim bayan su jefa da littafin baya nufin su dauki littafin su wurga a baya abin da yake nufi sun inda littafin yayi daban su kuma inda suka yi daban
littafin yayi gabas su sun yi yamma ko yayi kudu su sun yi arewa, kaga sun mayar da littafin a bayan bayan su ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Maganar su ba irin wanda littafin yace ayi bace, aikin su ba irin wanda littafin yace ayi bane. Washtarau bihi samanan qalila, sai suka musanya bihi a sanadiyar wannan alkawari da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, samanan qalila wani dan farashi kankani na duniya, wani girma da za su samu, wani matsayi da za su samu, yasa sai suka rinka boye gaskiya. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka fanshi wato gaskiya din da shi, tir da abin da suka canji gaskiya din da shi, suka rike shi suka kyale gaskiya, suka yi riko da shi suka jefar da alkawalin Allah. Alkawalin Allah shine ku yada ilimi, ku bayyana shi, ku sanar da shi. A waje ɗaya kuma idan kun bayyana, kila mutane ba za su ba ku girma ba, ba za su ba ku matsayi ba, za ku yi rasin mabiyanku. To mai yi dan Allah babu ruwansa da girman da zai samu, ko yawan mabiyansa, ko yawan ƴan kanzaginsa, sai ya kokarin bayyana gaskiya duk ɗacinta. A waje ɗaya kila mutum ba zai samu a kusanto da shi kusa ba, mala'un gari ba za su jawo shi kusa da su ba, dan ya faɗi gaskiya. To shi kuma baya son yayi hasaran mala'un gari, ya kamata yana kusa da su dan saboda bukatu da yake da shi a wurinsu. Yana da waɗansu bukatu, to dan bukatunsa su biya, sai ya ɓoye gaskiya ya faɗa musu irin abin da suke so a matsayinsu na masu mulki, a matsayinsu na masu kuɗi, a matsayinsu na sarakuna. To kaga anan gurin kamar musayayi, wato ga gaskiya sai yayi musayarsa da ƙarya, ga bayani sai yayi musayarsa da ɓoyewa. Ya ɓoye ilimi shine washtarau bihi samanan qalila. Na faɗa muku je cewa ba alba tana shiga fil matruk, washtarau bihi ay bil misaqi samanan qalila. A madadin riƙon alƙawalin Allah sai sau gan mace gara farashi ɗan kankani. Alƙawalin Allah shine su bayyana ilimi, to sai ba su riƙo da wannan alƙawalin ba, gara su samu wani ɗan ƙaramin farashi, girma da za su samu a wajen mabiya, ko girma da za su samu da matsayi a wajen masu mulki. Allah ce fa bi sama yashtaruun, tir da abin da suke fansar kansu da shi. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda aka bashi ilimi sai kuma ya ɓoye shi, ranar tashin kiyama za a yi masa lizzami da wuta ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka nauyin da ke kan masu ilimi ba kankane bane, ba yana da girma kwarai da gaske. Dole mutum ya faɗi gaskiya, ko da za ta jawo maka wato ainihin bakin jini a gari, wannan ya fi maka zama lafiya tsakaninka da mahaliccinka. Ina amfanin ka faɗa mutane ƙarya, ka fitilami lafiya tsakaninka da mutane, amma tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala kuma ba lami lafiya ba. Ya kamata ka gane in za ka faɗi gaskiya a karan fari mutane za su tsane ka, a karan fari mutane za su yi adawa da kai, amma in ka jure ka sake jurewa, Allah ce wal'aqibatu lilmuttaqin, kai ne zaka samu kyakkyawan ƙarfi. Wanda suka kika din nan jiya za su zo suna son ka yau, waɗanda suka yi adawa da kai jiya yau za su zo su nemi sulhu da kai, wanda ba sa sauraron ka jiya su zo su saurare ka a yau, amma kai gaggawa kake so kake dole sai an saurare ka a yau. Da haka me zaka faɗa a saurare ka? Baya da dariya zaka yi a saurare ka, ƙarya zaka faɗa, bid'a zaka ɗaurewa gindi, sai kai ta yin waɗannan dan dai a saurare ka. To kuma idan tafiya ta yi tafiya sai su gane cewa ashe ƙarya kake, to sai su watsar da kai. Sai kuma ka zo ka dawo su ce a ba mu yadda ba, da can wurin ba ga abin da ya mana kuma yanzu mu koma. To amma idan gaskiya aka san ka da ita tun karan fari shikenan, ko an tafi za a dawo, ko an yi fushi za a janye. In ma mutane sun yi fushi da kai, mala'iku a sama suna farin ciki da kai, to san me kai hasara a ciki? Allah gane da mu. Allah ce mi ta sabanna alladhina yafrahuna bima antaw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi wa lahum 'adabun alim. Ubangiji ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kada kai tsammanin waɗanda suke yin farin ciki da irin abin da suka yi, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a rinka yabansu, bima lam yaf'alu da abin da basu aikata ba, fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab, kada kai tsammanin za su tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama. Walahum azabun alim, lalle suna da azaba wanda take mai radadi. Ma'ana dukkan mutumin da suka aikata wani aiki suke farin ciki da aikata aikin, sannan kuma suka zo suna son a yabe su da wani aikin da kuma shi ba su riga sun yi shi ba, duk waɗanda wannan shine halinsu, kada ka yi tsammanin za su kaucewa azaba ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, Marwan ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin khulafa'u bani Umayya, yace da ɗan gadinsa
اذهب يا رافع الى ابن عباس فقل ان كان كل امرئ منا فرح بما اتى واحب ان يحمد بما لم يفعل مؤذبا لنعذبن اجمعون yace ka je wajen Abdullahi dan Abbas ka ce masa in dai kowanne mutum daga cikin mu da yayi farin ciki da abin da ya aikata ko ya so a yabe shi da abin da bai yi ba za a yi masa azaba in dai haka ayar take nufi to cikin mu kowa sai an masa azaba ba wanda zai tsira gobe kiyama fa qala ibn abbas sai Abdullahi dan Abbas ya ce malakum wa li hadhihi alaya me ya gama ku da wannan aya kai marwan yalla bai wannan aya ai ba ta ku bace inna ma unzilat hadhihi alayatu fi ahli alkitab wannan aya an saukar da ita dangane da ahlul kitab wato yahudu da nasara summa talabnu abbas sanna abdullah dan abbas sai karanta wanda take kafin ta wa iz akhadha allah mithaqan nabiyina wa iz akhadha allah ka mithaqan allazina utul kitaba la tubayyinunahu lin nasi wa la taktumuna zuwa karshe bayan ya karanta ta zuwa karshe wa talabnu abbas sanna abdullah dan abbas sai karanta la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab sannan wa qala ibn abbas dan abbas yace sa'alahum an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an shay'in fa katabuhu iyyahu su yahudu nasara ne manzo Allah ya musu tambayar wani abu na siffarsa ko na bayanin musulunci ko bayanin zuwan sa a cikin littafin su sai suka boye suka ji fadan gaskiya wa akhbaruhu bi ghayrihi suka bashi labarin wani abin daban ba wanda ya tambaya ba fa kharaju kad arawhu an kad akhbaruhu bima sa'alahum anhu suka fita suna so su nuna cewa ai sun bashi labarin tambayarsa sun bashi amsar tambayarsa wa tahmadu bi zalika ilayhi kuma suka nemi ma a gode musu kan wannan abin da suka yi wa farihu bima ataw suka rinka yin farin ciki da abin da suka yi min kitimanihim iyahu dangane da boyewa annabi gaskiya da suka yi lokacin da ya tambaye su ma sa'alahum anhu abin da ya tambaye su din wato kaga dai anan ayar tana magana akan ahlul kitab a fasaran Abdullah dan Abbas amma hukuncin ta baya ta kaituwa akan su kade dukkan mutumin da aka tambaye shi gaskiya ya sani sai ya boye ta kuma wannan boye gaskiyar da yi sai yake son kuma a yabe shi akai to ayar ta shafe shi sawa'un yana cikin ahlul kitab ko yana cikin musulmi ko yana cikin wane ne a kowane gari yake a duniya dan al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi wani hadisin daban cikin bukhari daga abu sa'id al-khudri yake cewa waɗansu mutane ne cikin munafukai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan manzon Allah ya tafi yaki su sai su zauna a gida ba su bada uzurin ƙarya su zauna idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai su je su kai masa uzuri na ƙarya suna cewa ai wallahi ba dan kaza ba da mu za'a har ma su rinka yin rantsuwa akan haka to kaga ba su je yaki ba yafrahu bima ataw kuma suna farin ciki da rashin zuwa yakin da suka yi sannan kuma suna son a yabe su cewa ai su masu uzuri ne ba marasa uzuri bane yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu kina to irin sa ne fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri dake cikin Bukhari da wancan hadisi na Abdullah dan Abbas dake cikin Sahih Muslim duk abin da suke bayyanawa dai waɗannan bangarori guda biyu su ne aula da shiga cikin wannan aya ko su ne za su shiga ayar shiga ta farko amma idan sun shiga ba su rufe kofa ba duk wanda ya aiki makamancin nasu shi ma ayar za ta shafe shi sai Allah ya ce ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار وبنجي يتي ولله ملك السماوات والأرض ga Allah ne mulkin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake gaba daya wallahu ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan komai babu abin da ke gagararsa inna fi khalqis samawati wal ardi lalle a cikin halittan sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai wa ikhtilafil layli wan nahar da canjawar dare da rana
wani lokaci dare ya tsawo sama da rana, wani lokaci rana ta yi tsawo sama da dare, shi ne canjawarsu. Ko kuma canjawar dare da rana, wani lokaci wato dare ya zo bayan ana cikin rana, ko rana ta zo bayan ana cikin dare, kowa na musayar aiki tsakanin shi da dan uwansa. Lalle cikin haka din la ayatin akwai ayoyi da suke nuna samuwar Ubangiji cewa lalle akwai Allah. Li'ulal albab, ga ma'abuta hankali, domin dukkan wanda ya ga yadda rana take gudana ta je ta fadi, ya ga yadda dare ke zuwa, ya ga yadda taurari ke fitowa a cikin duhun dare, rambatsau abin sha'awa da su, ko shakka babu ya san akwai mai gudanar da su shine Allah Ta'ala. So ne la ayatin akwai ayoyi, ai akwai alamomi na samuwar Ubangiji duk da ido baya ganinsa subhanahu wa ta'ala, duk da hannu in ya laliba ba zai ji shi ba, duk da sauti baya jin muryarsa subhanahu wa ta'ala. Suwa ne ne ulul albab? Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, su ne waɗanda suke ambatan Allah qiyaman, a halin tsayuwarsu, wa qu'udan, da halin zamansu, wa ala junubihim, kuma su ne suke ambatan Allah lokacin da suka ɗora haƙarƙarinsu a kan ƙasa. Ma'ana ko da a kwance suna ambatan Allah, a tsaye da zaune da kwance duk suna ambatan Allah. Wato sun mamaye kowane hali nasu da ambatan Allah. Kamar yadda Aisha take faɗa cikin hadisi, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali, a kowane lokaci, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana a halin tsaye akwai irin zikirin da yake yi, a halin zama haka, a hali na kwanciya akwai irin zikirin da yake, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su wajen falalar zikiri, domin zikiri ibada ce mai girma. Hasali ma malamai na cewa ba wata ibada da aka ce a yi ta da yawa sai zikiri. Galibi ibada sai dai a ce yi, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. A zikiri ne Allah ce, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan yace wadhakirina Allah kaseeran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Zikiri na da fa'ida kwarai da gaske. Rashin yin sa na haifar da tsatsar zuciya. Ita tsatsar zuciya abinda yake kawo ta gafala. Bawa ya kasance baya gafala daga ambaton Ubangiji, ya gafala daga ambaton Ubangiji. Abinda ke kawar da tsatsar zuciya shine zikrullahi wal istighfar, yawan ambaton Allah da istighfari. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, masu ifradi sun gudu, masu ifradi sun tsere da lada. Sahabbai suka ce, su wane ne al mufarridun, masu ɗayantawa ko masu kaɗaitawa? Sai manzon Allah ce, azzakiruna Allah kaseeran wadh-dhakirat. Kuma kuna sanar da hadisin wani dattijo da yazo manzon Allah ya ce da shi, inna shara'i'al islam kad kasrat alayya wa kad kabirtu, dokoki na musulunci suna da yawa, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yanzu kuma na tsufa ba komai zan iya yi ba, ko ya mun wani abin da tsufana ba zai hana ni yinsa ba. Sai manzon Allah ce, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kar ka yadda harshenka ya bushe daga ambaton Ubangiji. Kullum bakinka jagab ya wuna gudana a bakinka wajen yawan zikirin Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a farkon littafin Al-Wabil Tayyib min al-Kalimat Tayyib ya ambaci fa'ida 70 da doriya ta zikiri. Daga ciki zikiri na jawo arziki, daga ciki zikiri na kusanta bawa zuwa ga Allah, daga ciki zikiri na sa a rubuta ka cikin 'yan aljanna, daga ciki zikiri na kore bakin ciki, daga ciki zikiri na kore dukkan wata damuwa, zikiri na korar tsoro. Ababai da dama ya ambata na zikiri. Sannan zikiri karo ne da garkuwa tsakaninka da shedan in kana zikiri. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mutane dangane da zikiri kashi uku ne. Kashi na farko ahlul jafa, allazina jafaw rabbahum, masu jafa'i, masu munan ladabi ga Ubangiji, su ne suwa waɗanda ba sa yin zikiri. Kwata-kwata ba ruwansu da zikiri. To waɗannan suna daga cikin hasararrun bayi. Kashi na biyu ahlul ibtida'a, waɗanda suke yin zikiri amma na bid'a, zikiri da rawa, wani lokacin zikiri da kiɗa,
wani lokacin zikiri ana farawa tare a ƙare tare, wani lokacin zikiri da kalma ɗaya ɗayar kalma Allah Allah Allah, kalma ce guda ɗaya wadda ba jumla mufida ba, domin jumla mufida ita ce jumla ismiya allati tatakawwanu min al-mubtada'i wal khabar, ko jumla fi'liya allati tatakawwanu min al-fi'li wal fa'il, dole sai an samu wannan aka yi zikiri, kalma ɗaya ba ta zama zikiri. To kaga waɗannan su ne kashi na biyu, eh suna yin zikiri amma ba akan koyarwar manzon Allah ba, eh suna yin zikiri amma ba irin zikirin da annabi ya koyar da sahabbansa ba, a magance da a aikace. Kashi na uku su ne ahlul iltizami fi zikri allazina yulazimuna sunnatan nabiy sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke lizintar sunnar annabi wajen zikiri. Da safe mai annabi yake yi sai su yi kokarin haddacewa subhanallahi wa bihamdihi 100 ga sayyidul istighfari Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Suna karanta wannan da safe, wannan kadan ne sample ne, amma banda su akwai zikirai na safe da yamma, kuma za su yi zikiran yamma, ko sayyidul istighfar da muka yi dazu, ko bismillahil ladzi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim kafa uku, ko qul a'udzu qul a'udzu bi rabbil falaqi da qul a'udzu bi rabbin nas da qul huwallahu ahad kafa uku uku, ko allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykal masir, ko dukkan wani zikiri da ya tabbata manzo Allah ya koyar sai ai, in sun zo kwance barci haka, in sun zo tashi daga barci haka, shiga ban daki fita ban daki duk za su tuntuba, wa za su tuntuba hadisai ingantattu yaya manzon Allah yayi yaya sai ai, za su tambaya wa za su tambaya sai su bi shawaran mai ahlari, wa yasalul ulama ya tambayi malamai, wani malamai wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya sallallahu alaihi wasallam, sai koyi da wanda suke bin diddigin sunnar manzon Allah, malaman ba kowane malami ba, dan malanta suna ta tara, ba kowane malami ba, ba kowane fari yake rogo ba, wani farar rogo ne wani kitse ne, wa laysa kullu bayda'a shahmatan, da haka sai bi malaman da suke koyi da sunnar manzon Allah, allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, waɗannan su ne malamai nagari waɗanda mutum zai tambaya yaya manzon Allah yayi kaza, yaya manzon Allah yayi kaza, duk wuridi duk zikiri duk hailala sai sun tuntuba yaya aka yi. Ga kuma hadisai nan cikin Bukhari, ga hadisai nan cikin Muslim, ga hadisai nan cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan sunna, in ma waɗannan sun maka girma akwai littattafai da aka keɓance na zikiri kawai, irin su Kitabul Azkar na Imam An-Nawawi, irin su Tuhfatuz Zakirin na Imam Shawkani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Wabilu Tayyib min Al-Kalimu Tayyib, da kuma waɗanda waɗansu malaman suka a zamanin yau, irin su Hisnul Muslim, dukkan waɗannan zaka samu tatattun hadisai daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya, kai ka raya zuciyarka da shi, to wannan shine zikiri na fi sabilillah. Amma dukkan mutumin da kaga yayi datti yana zikiri, to wannan bai fahimci me zikiri ba, ai asali ba yanda za a yi mai zikiri ya bar jikinsa da datti. An ce idan ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa kar ka je masallaci, li'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, kar mala'iku su cutu a masallacin, me zaka yi, a akwai karatun qur'ani, a akwai zikiri, a akwai sallah, aka ce kar ka je ka zauna kai a gida, to shikenan kuma kai sai ka zauna cikin datti, me yasa aka ce tafarnuwar ai datti ne? Waɗansu malaman suka ce banda tafarnuwa duk abin da ke sa warin baki in ka ci shi ma ba za ka zo masallaci ba, matukar akwai ma'anan tafarnuwa ta tare da shi shine warin baki, ma'ana ko da irin miyar kukan nan da ta ji daddawa da yawa mutum ya haɗe bakinsa da ita, to inda bai kawar da dattin ba bai kamata ya je masallaci ba, dan duk inda ka wayo sai ga mutane suna kawar da kai, kaga babu daɗi. To musulmi cikin tsafta yake, amma yau sai ka an ce ga zakiru amma kazami, mutum ya yi datti wai sai a ce ahlullahi kenan, yanzu ku rasa wanda za ku jinginawa Allah sai kazami, dai idan kun ce ahlullahi mutanen Allah, ma'ana kazame ne mutanen Allah ba masu tsafta ba, gashi ko hadisi
da wani sahabi yace muna son mu ga mun sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ku sai kuka nuna kazanta kuka ce ita Allah ke so. Kaga ya kamata irin zikirin na sufa ya su wallahi su gyara. In dai mutum yana so ya zama zakiru na fi sabilillahi, to ya bi taskar manzon Allah, ya bi sunnar annabi, zai samu kowane irin zikiri ke so. Da haka kada mutum ya zanto cikin masu jafa'i da ba sa zikiri, kada mutum ya zanto cikin waɗanda kuma suke yin zikiri na bid'a, ya bi zikiri na sunna. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tuntuntune cikin halittan sama da halittan ƙasa. Suna cewa rabbana ya ubangiji, ma khalaqta hadha batilan, baka halitta wannan badan wargi. Lafazin batil masdar ne yazo ala sigati ismil fa'il. Batil kaga ai fa'il kenan, kamar yadda al-aqiba ai ana nufin al-uquba, amma kaga sai masdar yazo ala sigati ismil fa'il. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ubangiji baka halitta wannan badan wargi dan rashin manufa. Halittan sama da halittan ƙasa akwai hikima a ciki, akwai dalilin da yasa aka yi. Subhanaka sarki ya tabbatar kuma kai ya ubangiji, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Hadisi ya tabbatar daga Ata yace ni da Ubayd bin Umayr mun je wajen ummuna Aisha, sai ummuna Aisha ta ce da Ubayd bin Umayr, yanzu ne zaka kawo mana ziyara, tun yaushe ban ganka ba. Daya daga cikin tabi'ai ne, almajiranta masu daukan karatu a wajenta, sai ce haba baba, abinda ya hana ni zuwa shine kamar yadda manzon Allah ya faɗa, zurgibban tazdad hubban, ka rinka zuwa ziyara kana fashi sai soyayya ta karu, amma idan kullun zaka zo sai a gaji da kai. Ina jin kila shi yasa ƴan mata da a kasar Hausa suke cewa wai Allah tsina saurayin kusa da gida, jiya zance shekaran jiya zance. Zurgibban tazdad hubban, idan ka je yau gobe sai ka bari, wata rana kuma ka sake zuwa. Yace shi yasa ke gaban zo kullun ba. Sai Aisha ta ce da'una min ridanatikum hadhihi, ka daina kawo wata jumla kana nufin manzon Allah ne ya faɗa, wato ita bata yadda cewa hadisin na manzon Allah bane ba. Qal ibn Umayr, sai Ibn Umayr yace akhbirina bi ajabi shay'in ra'aytihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ummuna Aisha, ba mu labarin mafi zama abin mamaki da kika gani a wurin manzon Allah, wani abu ne fa baki mamaki a rayuwarsa. Sai Aisha ta shiru, sannan sai ta ce kana laylatun min al-layali, kana laylatan min al-layali, manzo Allah ya kasance a wani dare yace ya Aisha tuzarini ata'abbadu Allah li rabbi, yace Aisha wannan daren yi mun sadaka da shi bauta zan yi wa ubangiji na. Kaga ai tana da haƙƙi a matsayinta na matarsa, ashe sai ka nemi matarka izini in zaka yi qiyamul layli, yake wannan daren ki dai bar mun shi in yi qiyamul layli. Qala, sai ta ce wallahi inni la uhibbu qurbak, ina san in ganna a kusa da kai manzon Allah. Wa uhibbu masarrak, kuma ina san duk abin da zai falanta mare, tunda ibadar ka za ta falanta mare sai in hakura da san in ganna dab da kai. Qalat ta ce fa qama fa tatahhara thumma qama fa salla, manzon Allah tashi yayi tsarki ya shiga cikin sallah. Ta ce fa lam yazal yabki hatta balla hijrahu, bai gushe bai na kuka har sai da ya jika kumatunsa da hawaye. Qalat ta ce thumma baka fa lam yazal yabki hatta balla lihiyatahu, bai gushe bai na kuka har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Ta ce fa baka fa lam yazal yabki hatta balla al-ardh, bai gushe bai na kuka har sai da hawaye ya rinka daga a kan kasa, bayan ya jika fuskarsa ya jika cinyarsa har kuma ya sauka kan kasa sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yayin da na ga ya samu kansa a wannan hali yana nan haka, fa jaa bilalun yu'zinuhu bi salati, sai bilal ya zo yana cewa manzon Allah lokacin sallan asubahi yayi. Falamma ra'ahu yabki, yayin da ya ga manzon Allah yana kuka, kala sai ce ya rasulullah lima tabki wa kad ghafarallahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, me yasa kake kuka gashi an gafarta ma abin da ya wuce da wanda zai zo. Kala sai ce afala akuna abdan shakuran, bazan zama bawa mai godiya ba. Laqad nazalat alayya laylata ayatun, wata aya ta sauka akai na jiya da daddare. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, azaba ta tabbata ga duk wanda ya bi ta kanta bai tsaya yayi tunani ba game da ayar. Wata aya ce ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, jalayi karkashin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, tafakkurin da manzo Allah ke nufi kenan. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha,
kaga wannan ba karamin razani da firgici bane manzon Allah ke bayarwa. Ace lalle ayoyin alqur'ani lokacin da ake karantawa a rinka izina da ma'anonin su. Allah ya ce subhanaka faqina azaban nar, sarki ya tabbatar kamar ya ga waya ubangiji haka mummunan suke fada, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Ta Allah ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad afzaita وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ فَآمَنَّا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Suka ce rabbana ya ubangijin mu innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, hakika duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi, ka tozalta shi. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalami ba su da mai taimakon su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Azzalami anan ana nufin kafirai. Rabbana ya ubangijin mu innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna, ya Allah mun ji wani mai kira yana yin kira cewa a zo ayi imani, shine yunadi lil iman an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da ubangijin ku. Fa amanna, sai muka yi imanin. Rabbana ya ubangijin mu faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana dhunuban mu. Wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuran mu. Wa tawaffana ma'al abrar, sannan kuma ka karbi rayuwar mu tare da al abrar, bayi wadanda suke masu da'a, bayi na gari. Sai ce me rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Sukace rabbana ya ubangiji wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ba mu abinda kai mana alƙawali bisa ga harshen manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, karka tozalta mu ranar tashin kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, ya Allah lalle baka saba alƙawari. Da suka yi waɗannan addu'o'i fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin su ya ansa musu, yace me anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw unsa, lalle ni bana tozalta aikin mai aikin cikin ku, mace ne shi ko namiji. Ba'dukum min ba'd, sashin ku tare kuke da juna, wanda duk yayin aikin alkhairi zan bashi lada, ba wai dan kasancewarsa namiji ko kasancewarsa mace ba, sai dan kasancewarsa ya aikin alkhairi. Wannan gaba ta wannan aya kamar amsa ce aka bai wa Ummu Salima lokacin da ta cewa manzon Allah, ubangiji na je yana ambatan mazaje da suka yi hijira, ban je ya ambaci matan da suka yi hijira ba. Sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min zakarin aw unsa, da matan da mazan duk ba wanda zan tozalta aikinsa. Ba'dukum min ba'd, fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhrijuu min diyarihim, aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su, wa uzuu fi sabili, aka cutar da su wajen bin tafarkina, wa qataluu wa qutilu, wa qataluu suka yi yaƙi, wa qutilu kuma aka kashe su, a wata kira'ar wa qutilu wa qataluu,
aka kashe su kuma suka yi yaki, sai malamai suka ce yaya bayan an kashe su za su yi yaki? Sai aka bada amsa da cewa al-atafu bil wawi la yaqtadi tartiba, yo ai wawun aka yi atafi da shi, mutlaqul jam'i yake nunawa, baya nuna ga wanda ya fara faruwa. Da haka dai wa qatalu sun yi yaki, wa qutilu har aka kashe sojan yaki, wanda suka yi hakan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, ko kuma zanto wa qatalu cikin su waɗansu sun yaki, wa kutilu cikin su waɗansu an kashe su, waɗannan yaki kawai suka yi sun dawo lafiya, waɗannan kuma an kashe su ne ba su yi yakin ba, ko kuma sun yakin an kashe su. Duk wanda suka yi wannan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan kankare musu kurakuran su, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljannat da koramu ke gudana karkashin gidajenta, thawaban min indillah, sakamako ne ko lada ne daga wajen Ubangiji, wallahu indahu husnus thawab, a wurin Allah ne mafi kyawun sakamako ko lada yake. Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير abara. Ubangiji ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kar ya rude ka kaiwa da komorowar kafirai a cikin kasa, su yi tafiya a sama, su hau kumbo, su je duniyar wata kamar yadda suke fada, su bi ta ruwa, su bi ta dilagai na karkashin kasa, duk wannan kare dame ka, mata'un qalil, dan jin dadi ne kankani, thumma ma'awahum jahannam, sannan mu koma su wutar jahannama, mata'un qalil, wato dan jin dadi ne kankani, wanda yake bai taka kara ya karya ba, mata'un fid dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nuziquhum al'azab ash-shadid bima kanu yakfurun numatti'uhum qalilan thumma nadtaruhum ila azabin ghaliz, zamu dan jiyar da su dadi ne kadai, karka damu, wa bi'sal mihad, sannan ko makomansu ita ce jahannama, wa bi'sal mihad, sir da makoma. Ubangiji ta'ala ce lakinnal ladzina taqaw rabbahum, amma wadanda suka tsorace ubangijin su, lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana karkashin benayenta, khalidina fiha, za su dawoma a ciki babu mutuwa babu tsufa, nuzulan min indillah, gara daga wajen Ubangiji. Lafazin nuzul, gara ta musamman da ake wa bako tanadi, to yan aljanna suna da garar bako wadda Allah zai musu tanadi, shine nuzulan min indillah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abinda ke wurin Allah shine wafi alheri ga al abrar, bayi masu da'a. إن الأبرار لفي نعيم كنم وأن سكي تكن نعمة يشربون من كأس كان مزاجها كافورا دو وأن أبن الله مستان دي كنم سألة تم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا تبتة سكين حديثي أرواية دبن دبن نجاشي سلكين حبشا لوكسين ديمتو manzo Allah ce wani salihin bawa ya mutu kutaci mai masa sallah, waɗansu sahabbai suka ce yaya zamu mai sallah ga mutumin da yake bahabashe kuma ma kirista, so a sanin su da ma kirista ne bai riga ya musulunta ba, to shi ko ya musulunta kuma Allah ya sanar da manzansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah, lalle cikin ahlil kitab akwai wanda suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da abin da aka saukar muku, kuma da sun yi littafi imani da abin da aka saukar musu, khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, basu yadda ba su musanya ayar Allah, ayoyin Allah, da wani dan farashi kankani na duniya da za su samu wai su koye gaskiya, basu yadda ba.
ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wannan lalle suna da lada a wajen ubangijin su. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai ayar karshe, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Abu hudu ayar ta fada. Na farko isbiru, ku yi hakuri, hakuri wajen bin Allah, hakuri wajen barin sako, hakuri kan abin da Allah ya kaddara maka na matsalolin rayuwa. Na biyu sabiru, ku yi takarar yin hakuri tsakaninku da kafirai in kun haɗu a wajen yaƙi. In suka jure, to ai ku ku tantanta ku jure. In suka tsaya, ku ku tantanta ku tsaya. Shine wasabiru, babin mufa'ala ne. Su suna hakuri, ku kuna yi har a ga waye ko wani hakuri. Sannan warabitu, lafazin ar-ribat na nufin ku tsare iyakokin ƙasa ta musulunci, inda kuke jin tsoron abokanan adawa za su kawo muku hari. A samu waɗansu masu zaman ko ta kwana a wajen, shine warabitu. Wattaqullaha, sannan ku tsorace Allah, la'allakum tuflihun, dan ku rabo ta gobe kiyama. Amma al-Imam al-Baydawi yace, wato na cikin lata'if na tafsiri mai ban mamaki, yace ya ayyuhal ladzina amanu nusbiru fi salati adh-dhuhri wa sabiru fi salati al-isha'i wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihun fi salati as-subh. Duk da kabarar kuka yi tafsiri ne mai rauni, amma dai lata'if ne, ko ba shakka ba, wato wasa kwakwalwa ne kawai. Amma in ba haka ba, as-sabr yana nan a yadda yake, ar-ribat yana nan a yadda yake, jiran sallah ma yana cikin ar-ribat, kamar yadda manzo Allah ce zalikum ar-ribat, zalikum ar-ribat. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai littafi da aka kawo tun shekaran jiya wanda ya shafi fatawoyi akan azumi, wanda ɗaya daga cikin malamai na Ahlus Sunna a Kano, abokinmu dan uwanmu Sheikh Abdul Wahab ya wallafa. Wato fatawoyi ne akan azumi, yana da matukar muhimmanci, don haka yana da kyau mallakar wannan littafi idan an same shi. Yana nan wajen masu littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.